gaya ma ba. Wai MD data sa gulma dai. Kai dakata na raba ka. Ai yanzu a duniyar data wannan application din ba wanda ya kai shi kyau. A yanzu an san matasa da suke takama da data da wannan application din da su suke amfani MD data sau. Kan wurin yan gulmace-gulmacen ka jama kanka aiki ka bi sannu. Ai application ne mai inganci saboda yanzu da shi ake lamura. Ba kaga kwanaki na bi sayan data ba? Na san baka sayan data kuma yanzu abin da bin mamaki anytime kana bisa data. To ai kai MD data sub data ce mai sauki da ita nake amfani saboda yan gulmace-gulmacen ka kada ka je kai ta hudi ma mutane nake gaya ma. MD data sub data ce mai sauki. Ai ko sai ka nuna ma application din na MD data sub. Ina wayar ka? Yawa to an bude. Shiga Play Store. Na shiga. To kana shiga ka rubuta MD data sub. To MD. Yawwa na sa MD data sub. Ai kaga application din guda biyu ne. Wancan mai dan kyau din shi zaka dauko. To yawwa. Ai ya sabka. Ya sabka. To ina gaya maka yanzu ba. Kai ka ga network MD data sub. Ka rabu da kawo matsalar data har abada. Babu kama hannun yaro ga sauƙi da farashi amma hawa kada ka je ka gaya ma mutane sa tuntuni da na san da abin da shiru na kyale ka san yan Najeriya nan in ka samu sauƙi kai shiru da bakinka kai ta abu kai kaɗai saboda yanzu mu biyu ne ni da kai in na ji wani